Ku danna mana subscribe a tashar mujallar Tsakar Gida TV, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Fitacciyar jaruman nan taku wato Nafisa Abdullahi ta sake dawowa, ba a bar ta a baya ba, ita ma don ganin cewa ta saki sababbin hotunanta. Idan kai baƙo ne a wannan tasha ta mai farin jini, ka danna mana subscribe kana ka taɓa mana ƙararrawa. Kuna kallon sababbin hotunan jaruman nan ta wato Nafisa Abdullahi. Muna so ka danna mana subscribe kana ka taba mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. To sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin na gaba. Mun gode.